Gungun matasa daga cikin masoyan Mohbad maza da mata sun daura aniyar yin zanga-zanga don sama Mohbad adalci kamar yadda za ku ji yanzu. Justice for Mohbad. Biyo bayan duka wannan crisis din da ke faruwa ne ta bangaren yan sandan kasa kuma karkashin jagorancin Commissioner of Police na Lagos sun ci alwashin binciko gaskiya duk inda ta buya. Furthermore, in this video we have three pages. Here is the father of Mohbad and also the police who spoke a lot about Mohbad deeds. Wanda cikin bayaninsa daga cikin abubuwa masu mahimmancin da bayanin ya kunsa yace bayan nasarorin da ake samu dangane da wannan binciken ta bangaren yan social media da dai sauransu ya kara da cewa har yanzu kuma kofa a bude take ga wanda duk yake da kankanuwar hujja za ta taimaka wajen aikin su ya zama mai sauki to a shirye suke da su ji daga gare shi. Ta bangaren mahaifiyar Mohbad kuma an samu ta yi magana wadda da a baya ba tayi ba. In her native dialect she stated, "I am from his Oladimeji Emmanuel Oyobani." Ma'ana a bayananta cikin wannan bidiyon ta fara da cewa ni ce promise Oladimeji Emmanuel Oyobani wanda tsanani yasa ake tunanin cewa ba ta da cikakken lafiya, ta ce lafiyar ta kalau. Wanda cikin wannan jarida za ku gani a ƙarshen gashinan inda take faɗa ta ce, "I am allies hell and the pine. I don't know anything about what is happening." Ta kya lokacin da ce, "Auto da kina ina." Cikin bidiyon da ta ci gaba da cewar ita fadanta ba mutuwa irin wacce ake yi ba yayi kashe shi akai. Tace, "I am aware my son has been living in fear and he having sleepless nights ever since he met Nairamerly." Tace ita sheda ce lokacin da danta yana raye ya raye cikin fargaba da kuma kunci da rashin samun bacci tun lokacin da ya hadu da Nairamerly wanda cikin wannan bayanan na za ku ganshi a saman nan. Nakan sa muku joji a sama don ku dada fahimta. In takaita muku labarin dai saboda kada bidiyon ya tsau. Cikin wannan bayanan gabaki ɗaya na iyayen Mohbad za ku ga suna zargin Nairamerly ne dumudum. An bidiyon kuma Samlari shi ma yana cikin zargi. Wanda aka gano Samlari ya fito daga maboyansa yana cewa mutane su daina amfani da bidiyonsa wajen yin trending a social media. Bari ku ji me yace. Ta bangaren Nairamerly kuma har yanzu bai kara magana ba tun bayan maganar da ya yi. Duk da ya ji account ɗinsa ya sa hoton Mohbad sannan kuma ya wannan rubuce-rubuce, masoyan Mohbad suna unfollowing ɗin account ɗin Nairamerly wanda ya rasa followers mutum 400,000. Za ku ga nan miliyan 7 ne, nan kuma miliyan 700,000. Kuma suna ci gaba da report ɗin account ɗin. Awa 12 da suka wuce an samu approve don sake haƙo gawar Mohbad for autopsy. Kuma iyayen Mohbad ma sun amince da a yi haka kamar yadda ku gani a saman nan. A kan duka waɗannan abubuwan da suka faru za ku ga kamar an damu da mutuwar Mohbad. A ba wai mutuwar Mohbad ɗin ba ce kawai matsalar, ta hanyar da ya mutu shi ne ya sa ku ga ake ta wannan binciken da waya da sauransu. So mu dai Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Beware, don't trust anyone, trust Allah subhanahu wa ta'ala only. Bugu da ƙari kuma da zarar result ya fito na halin da ake ciki zan kuma fito na muku bayani. Ni ne naku Sultan.